ليمون سامي سي هذا المجن غورو إن كان هذا ما تمالم أنغاني أذكر سو أتفس سو كعند هذا أشجع بنمك بيعي أجدا مالا جارا موريا كي ميدا مكا إيه ميدا مكا جارا موريا كي أما إن كان بعد عمرني ما أنا كن لونك كوي كيدم ما كذا مو هاجرة سونا وتم أشيني وهي هاجرة كو إيه نمجد سونا ما تاكينا أنا جي dan Allah maza ku taimaki mata yanku wajen fadawa harkan bokaye da kuma bibiyan mazajin wasu a waje a rike wannan da kyau emergency aka abun da ya shafi gyara ne na mata da miji lalle lalle madara ta yi tsada amma in Allah ya hore maka kamar yanda na fada daga cikin abun da suke kosin mana kaji kullun can na ciyo idonka pawon sa na riguwa jinka na dan riguwa renka na yawan baci an gane renka na yawan baci shine akwai karancin sperm a jikin dan namiji da mace karancin me sperm din nan kuma duk lokacin da namiji bai release sperm sama da miliyan 100 ba ba zai iya ba mace ciki ba ba ma miliyan 20 ba miliyan 100 ba ka iya ba ya mace ciki to abin da yake jawo muke tsufa da wuri mu maza kana da matarka sai kai kwana biyu har uku da kai da matan baka muku hadin shaka ba ko kuma baka dan siya muku wani abu ba ai na fadi emergency in ka zo zaka dawo daga kasuwa ko wani abu in ka ga mai dibino ba ni na 50 mazar koyla 50 kwakwa 50 dari da na 50 dari da 50 fa ya ishe ka fa mallan ka hole fa a gidanka dari da na kana zuwa ka jefa mata ke rike wannan me wannan baban wali taraba ne dan cinye shi kafin ka fito daga wanka ta cinye wannan kafin ka fito daga wanka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ha ina ai ko zaka fita ba za a barka ka fita ba ai amma sai ga mutum ya fita ya dawo fa ina kike ne yar nan gani nan sai ga ya wurga mata tsada tsada ka dubi kalan tsadan mana in ta sha za ta zama kai baka gane wata hikima cikin ya ita cewa bane yanzu in ka dan dare zuma a bakinka akan harshe da Allah ya da zaki ko bai da shi tsakaninka da Allah yana da shi to a ce maka ga kwakwa an markada shi an hada shi da zuma ka duba dadin kwakwa a baki da Allah in ka sha wanda in result zai bayar a can sakatare dariya kake Allah ina gaya muku gaskiya fa amma ka zo ka da safe ka ci dumame kari bakwai miyan kuka zai baka result din dumame miyan kuka kari bakwai to zai ma jini zai na rantsi kana da halin da zaka je ka so madara a sha a gidanka ka je ka ci dumame kai wai mu maza da mata mun da ta koshe yake shaki ba kaga mutum an baje wani tire shi da matarsa dumame kari 17 duk wani yaro ya ce kai kowane karin dumame fa ya kai nan kuma ka ga nan din wallahi wani gutsura biyu yake masa ko uku ya dama shi ya haɗe kawai kaga mutum ya koshi da dumame da matarsa an yi gyaɗa a za ku ƙare gya muku gaskiya ba wai cin dumame ake buƙatar result ɗin shi ba heavy food da wanda ya ci dumame kari 9 ana ji da wanda ya ci dumame kari 9 da wanda ya